Yanda za ka sayi datar MTN 1 gig a kan Naira 200. A yau mun kawo muku hanyoyi guda biyu masu sauƙi wanda za ka iya siyan 1 gig na MTN a kan Naira 200 kacal kuma valid ɗinta zai maka har tsayin kwana 7. Wannan shi ne bidiyon mu na farko a wannan channel ɗin a matsayin bidiyo na irin na technology. Idan kun ji daɗin bidiyon mu ku yi mana like sannan ku bayyana mana irin bidiyon da kuke so gaba mu kawo muku a kan waya ko kuma na technology a gurin comment. Mun gode. Da fari za ka zo ka yi dialing wannan code ɗin *121# kamar yadda kuke gani sai ka tura a layinka na MTN. Hanyoyi guda biyu ne za mu nuna, wannan shi ne hanya ta farko da za mu nuna. Idan ya baka wannan option ɗin sai ka danna number 2 wato data for me. Idan ka taho a nan gurin za ka ga option guda biyu nan sun baka. Za su baka 2 gig a kan Naira 500 kacal sannan za su baka 1 gig a kan Naira 200 kacal kamar yadda na ambata. Sai ka zaɓi number 2 kamar yadda kuke gani sai ka tura. Za su nuna maka cewa za ka biya Naira 200 za su baka data 1 gig kuma valid ɗinta ya kai tsayin kwana 7 sai ka danna number 1 domin ka yi activating amma sai ya zamana kana da kati a layinka. Yawwa. In dai har kana da kati a layinka take za su maka message kamar yadda kuka gani cewa ka sayi data 1 gig successful za su tura maka ma da message. Wannan shi ne hanya ta farko. Hanya ta biyu kuma idan kana da Momo app kamar yadda kuke gani wannan shi ne Momo wanda baya da shi zai iya dubawa a Play Store Momo PSP kenan sai ka shiga ta cikinsa. Shi ma ana iya siyan data 1 gig a kan 200 a cikin shi. Kamar yadda kuke gani za ka zo nan gurin sai ka yi login na account ɗinka. Misali ga waɗanda ba su da Momo application za ka iya shiga Play Store ka ɗauko sai ka register da shi. In ka zo yin login za su tura ma da one time password sai ka shigar kamar yadda kuke gani. Sannan ka yi login a cikin account ɗinka. Shi ma ya zamana kana da kuɗi a ciki tunda wallet ne da ake amfani da shi. Normal kamar yadda kuke gani da zarar ya buɗe maka haka duk ba ruwanka da waɗannan abubuwan sai ka yo back. Normal dai ka koma ainihin dashboard na wayanka. Yawwa kamar yadda kuke gani afuwan na fito. Yawwa sai ka zo nan gurin inda aka rubuta data ga shi nan kamar yadda kuke gani sai ka yi skip nan gurin. Ga guri nan an sa data sai ka shiga. In ka shiga za ka ga option nan again sai ka ɗan jira ya gama. Sai ka janyo ƙasa daidai nan gurin za ka ga yawwa ga daidai guri mai wannan alaman bulb ɗin na wuta za ka ga Momo special bundle sai ka shiga. In ka shiga shi ma still sai ka jira. Kamar yadda kuke gani a nan ma again ga shi nan sun ƙara nuna mana. Za su baka 1 gig a kan Naira 200 kacal. Ka gani in kana da kuɗi a Momo ɗinka shi kenan sai ka saka ka sa pin ɗinka lafiya lau ka siya wa layinka 1 gig a kan Naira 200. Hakan zai sauƙaƙe yawan amfani da application da ake yi da kuma cacen data da kuke. Wannan ita ce hanya mai sauƙin gaske da za ka iya siyan data. Kamar yadda kuke gani ga shi nan sun yi min message cewa na sayi 1 gig successful kamar yadda kuke gani a kan Naira 200 kacal. Mun gode sai mun haɗu a next video.